Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu ne mana sallama irin ta addinin musulunci da fatan Allah ya ƙara albarka a rayuwar mu. Wannan damuna tamu Allah ya albarkace ta, kuma Allah ya sa mu gama lafiya, arzikin Annabi da Alƙur'ani. Ina so zan yi magana ne akan abin da ya shafi tarihi ɗan kaɗan, musamman na wannan gari namu mai albarka Wudil. Abinda kuma nake so ne magana a kansa shine akan sarautar Ɗan Daudu. Kamar yanda muka ga sanarwa a kafar sadarwa ta sada zumunci wato Facebook, cewa an canza wannan suna na Ɗan Daudu zuwa Dawaki. To ina so zan ɗan koma baya kaɗan domin mutane su san tarihi. A nan maganar da nake so in yi shine cewa duk, ko in ce tun kafuwar Wudil aka yi shugabanci, kuma shugabancin tun da aka kafa Wudil shekara ɗaruruwa da suka gabata, sunan dagacinta ake kiransa da suna Ɗan Daudu tun lokacin Haɓe. Yanda abin ya faru shine, akwai manyan gidaje ko manyan mutane da suka taru a wannan gari namu mai albarka na Wudil. Daga baya suka ga ya kamata su yi shugabanci a tsakaninsu, shine suka amince da Malam Daudu ya zama shugabansu, wato sarkin wannan gari na Wudil, wanda aka fi sani da Dagaci. Sai ya amince ya kuma ce amma yana neman alfarma saboda shi shekaru sun masa yawa, a bawa ɗansa. Shine aka bawa ɗansa, su wannan manyan gari suka amince. To shine ake kiran wannan dagaci da suna Ɗan Daudu. Wannan shine abin da ya samo asali daga sunan sarautar Ɗan Daudu, saɓanin yanda wasu suke fassarawa saboda shegantaka ta zamani. Mun fito da wannan ne kamar yadda na faɗa, abin ya faru tun lokacin Haɓe, ma'ana tun kafin jihadin Usman bin Fodio radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya kasance Ɗan Daudu na ƙarshe a lokacin Haɓe shine Ɗan Daudu Ahmadu. To bayan Fulani sun ci Wudil, sai aka ci gaba da amfani da wannan suna na Ɗan Daudu ga su kansu Fulanin, ba su canza ba. Kuma wanda ya kasance Ɗan Daudu na farko shine Malam Muhammadu Baƙi, wanda shi kansa sai yayi wannan nemi alfarmar kamar yadda aka yi waccan, cewa a bawa ɗansa, shine aka bawa shi Malam Muhammadu Baƙi. To Malam Muhammadu Baƙi bai daɗe ba yayi wafati, sai aka naɗa Ɗan Daudu Ahmadu Makiyayi a shekarar 1835, wato shekara 191 kenan yanzu haka. Kuma tun daga wannan lokacin suke ta yin wannan sarauta har lokacin da jihadin Shehu Usman Ɗan Fodio ya zo ƙasar Hausa, ko kuma ya zo mana nan Wudil. To zuwan wannan abu sai ya kasance ana ta tafiya har abin ya zo kan zuriyar Dawaki Bello, wanda shine yanzu, kamar yanda muka yi hira da sakataren kwamitin su zuriyar gidan Dawaki Bello, saboda gidaje ne da yawa. To amma wanda ya zama sakataren kwamitin sanda suka haɗu suka yarda cewa an amince sunan ya tashi daga Ɗan Daudu ya dawo Dawaki. Amma me ya jawo? Kamar yadda labari ya same mu shine cewa mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu,
kusan sau uku yana magana akan cewa ya kamata ko yana da sha'awar a canza wannan suna daga ɗan Daudu, saboda shi ma irin wancan tunanin da mutane suka tafi a kai, da an ce ɗan Daudun abin da yake ɗaukar hankalin mutane kenan. To wannan lokaci da izo shi ne fa aka yi ta wannan ƙoƙari, to ita wannan zuri'a da suka haɗu suka yarda to wanne suna ya kamata a canza, sai suka ga cewa to ai su ainihinsu gaba ɗayansu ba zuri'ar Malam Daudu ba ne, domin Malam Daudu Haɗe ne, su kuma zuri'ar Fulani ne. To sai suka ce bari su yi amfani da wannan suna, ko shi lokacin da aka zo aka yi wa Dawaki Bello ɗan Daudu, a lokacin yana Dawakin Wudil, sai bai karɓa ba, sai ya ce a ba ɗansa, shi ne aka bai wa ɗansa Lawan, wanda aka naɗa shi Lawan, ko kuma in ce wanda shi kansa Dawaki Bellon ya taho ne daga yankin Sokoto, ma'ana wajen Gusau ɗin nan, kamar yadda tarihi ya nuna, su tafi har suka zo inda suka fara zama dai a ƙasar Gaya ne, kamar yadda muka bibiyi tarihi. To daga baya suka zo Wudil suka zauna, kuma a cikin irin tawagarsa akwai kakannin ko kakan Liman Kasimu, sannan akwai kakannin Ali Mai Unguwa wanda yake gidan Dagaci yanzu. Waɗannan su ne ire-iren zuriyar da suke tare da Dawaki Bello sanda suka zo wannan gari namu mai albarka. Kuma ya zo wannan gari ne a shekarar 1900 ko kuma in ce 1848, wato yau shekara 178 kenan da zuwan Dawaki Bello wannan gari namu. Sannan kuma ɗansa Lawan, wanda ya ɗan Daudu na farko a zuri'ar gidan Dawaki, ya yi wannan sarauta ne ta ɗan Daudu, ko kuma an naɗa shi a ɗan Daudu a 1980 ko kuma 1895, wato shekara 132. To wannan shi ne asalin wannan suna na Dawaki, ya samo asali ne daga Dawaki Bello. Wannan shi ne muke farin cikin gaya al'umma don su san yaya aka yi aka sami ɗan Daudu a matsayin sunan Dagacin Wudil. To daga yanzu ya tashi daga wannan suna zuwa Dawaki Dagacin Wudil. To abin da nake so zan yi magana a nan shine ina so in yi kira ga mahukunta, musamman na wannan gari namu mai albarka, cewa a wannan gari namu akwai wata unguwa da ake kira da suna 'Yan Daudu. Ita wannan unguwa tana yamma da gari ne, can wajen bakin kogi inda ake cewa Desai. To ita ma in dai ana kallon waccan kalma ta ɗan Daudu a wani irin fassara, to ina ganin ita ma kamar za a iya mata wannan kallon. Don haka nake kira ga mahukunta a duba ita ma wannan unguwa a canza mata suna, musamman tunda mun san akwai ainihin sunanta da ake kiranta da shi, wato Fagaci, wanda daga nan aka sami rafin Fagaci, kuma bayan rafin ya mutu aka gina firamare a gurin a lokacin Malam Yakubu Adamu yana shugaban hukumar firamare ko kuma sakataren hukumar firamare ta jihar Kano. A wannan lokaci aka gina wannan makaranta wacce aka sa mata Fagaci Primary School, wanda daga baya da aka zo aka yi wasu sabbin makarantun firamare da ake cewa model, ita aka canza ta dawo Wudil Model Primary School ko kuma Model Primary School Wudil. To kuma mun samu tabbacin cewa sunan unguwar ne Fagacin. To muna ganin Fagacin ya fi 'Yan Daudu daɗi, shine muke kira ga mahukunta da a canza wannan suna, shi ma ya tashi daga 'Yan Daudu ya koma Fagaci, kamar yadda aka canza sunan ɗan Daudu ya koma Dawaki. Mun gode ƙwarai da gaske, muna fata mahukunta za su kalli wannan kuka namu a matsayinmu na al'ummar Wudil, masu kishin Wudil,
masu son cigaban Wudil, masu fatan Wudil ta zarce kowace gari ko kowane gari a faɗin tarayyar Najeriya. A ƙarshe muna addu'ar alkhairi akan wannan mahaifa tamu, muna fatan Allah ya tsare dukkan sharrin abin ƙi na rayuwa kowane iri ne akan kowane mutumin garin nan da kuma wannan gari namu mai albarka.